haka idar jagare ha kafi karfin daƙiƙi kafi karfin daƙiƙi kafi karfin daƙiƙai zaki kafi karfin su takai mai zuwa yan daƙiƙai yanzu zan ɗau matakai tun daga yan misalai na riko yan makullai tun daga yan dalilai Ola yau ya azabutu na tani ya fi kasatu ya fi karfin batattu duniya kai ta hanga ta ka ga gyara zuga yanzu Nijar alanga tani ya killace mu kula da nono ya bamu mata ba da ƙaryar samu ya me na zo na sauka in yabo na marka soja kai ne iyaka tani kai ne da zuga an samu kusoji mai taushe kuka yake na ce a ɗau nauyi shi ne ya ɗau nauyi ya ce mini sai na yi canin ruwan sanyi nan walaɗi mai gaya a hawan walla hamid can kwanta nan ne ga masoyi kunta ne mai ƙaunar tani ɗan kishin ƙasa tani sojoji mulkin ku yayi mana daɗi dodo tani aljan wanke gagar gasa bari mu da shatan gangan kai nuwa da shan Allah ne kai dodo tani aljan wanki gagar gasa bari mu da shatan gangan kai nuwa da shan Allah ne Anasu dodo tani aljan wanki gagar gasa bari mu da shatan gangan kai nuwa da shan Allah ne kai dodo mai cin dodo ya mai muna madalla bani da kowa sai Allah shi kadai yake dafa mun ga dodo mai cin dodo kowa sai ya cika mun Allah sarki ya iya mun jani gwanki aljan yau wata waka na riko bana so wani ya kama mun ga dodo mai cin dodo dan cakare ne buzu wani dan magaran kurke ma ya idan Allah ya yi kyauta jirgi na ga sai ka ga ya kai dodo jani aljan ga gwanki mai wawar kora bari mu da shatan gangan kai nuwa da shan Allah ne